Wai Sani, wai amfani da wannan brush a ƙarshe ne. Runi. Runi. Yayi amfani da wannan brush. Wallahi ka rike abin nan fa yana girgiza. Ha. Da ni ma shashasha na irinka. Da yanzu ina kasan nan nan na rike tsani. Sai ki ba ka dan kali Sani ka rike abin nan da kyau mana. Kai. Na tsaka ra basa. Yes, so one text message fit on you millionaire for the Glo Hamma Millions promo. 125 million naira cash day for chocolate for 100 days. 5 people for win 5 million naira jackpot. 10 people go come the chocolate 100,000 naira every day. Just send Glo to 555 for 100 naira. Then you answer the football question there. The more you text, the more chance you get to take win. The largest data network, Glo, grandmasters of data.